Assalamu alaikum aji. Amma alaikum salam. Yawa baka kun dalibai jiya mun darasi akan menene suna. Yau zan miki su dan jarba ku. Yau ina so wata tambaya ce. Karama ce ko mai sauki. Shin wajen tambaya ake rubuta so. Wajen ga mu aji. Okay. Bismillah. Abinda ana nufi so mace ba ka da kuɗi a cikin mata tana son. Gara, sit down, Allah. Wani kokari Allah. Wani kokarta. Sa. Okay, menene so? To wani abu ne wanda ake tsinta a cikin shinkafa da wake. Amma ba kai yago? Ba kai yago? Wallahi ba kai. Sai shi kenan. Mun gode. Yoya. Wani kokari Allah. Sa. Okay, bismillah. Shi ba mutum ba aljanni ba, shi ba akwai ba babu ne ba, shi ba tsiro ba kyankyasa ba, ba tsaurin da zan tsallaka ba, amma ɗaya ne ba zan ƙaryata ba, amma ban ce ni na gan shi ne ba.